Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari gaskiya daga madarasar Sabilul Huda Islamiyya ta Kuntawa. Yi sauraro lafiya. Kin zamto uwa kin zame mana dukkan garkuwa sai da faɗi mamu da sanki muke yin rayuwa. Kin zamto uwa kin zame mana dukkan garkuwa sai da faɗi mamu da sanki muke yin rayuwa. Da sunan wanda ke bani komai ni na kayin ado, a dukkan ayyuka na fa ban ware gyaran gado. Allahu idan ka yardan dukan aiki na zan jido, mu tare mu ƙara himma masoya mu daɗa shakuwa. Kin zamto uwa kin zame mana dukkan garkuwa sai da faɗi mamu da sanki muke yin rayuwa. Kafin mu faɗa kake yi da mun furta ka daɗai masa, ganin ka ruwan salatin da kai yi ilahu daɗai masa. Ka sanya sahabu Allah ciki har ma a hali nasa, da dukkan masu san samu zamto yan uwa. Ya ummu biya kullum da sanki nake daɗa kwanciya, wai yaushe za na kalle ki kwalla ta bari itsiya. Sai wanda yake a raina ya warke ya zinariya, a kullum na sani babu ni babu kishin ruwa. Kin zamto uwa kin zame mana dukkan garkuwa sai da faɗi mamu da sanki muke yin rayuwa. Salamu alaiki ya alima mai kau da dukan fushi, biyar kaunar ki na sha hakika sai mina armashi. Mai kinkiya zuciyata ina kallon sa makamashi, cikin lazza sakar hawiya nan yake yan uwa. Sannin ki uwar gidan Ali zaki kin huta mai zuwa, gaban daɗi da bayan ki jarumta ce hawa. Uwa a gurin Hassan har Husaini mafi duka soyuwa, abun khairul anam zuciyar mu ki kai ta sha ruwa. Kin zamto uwa kin zame mana dukkan garkuwa sai da faɗi mamu da sanki muke yin rayuwa. Ina mata ku taso mu bayyana sirrin rayuwa, da muke so da ƙaunar batula mu zamto kainuwa. Idan ta ɗaga mu ɗauka mu da muke zai mana garkuwa, ma'ana dai karmiyo duk abin da ta ƙi shi a rayuwa. Kin zamto uwa kin zame mana dukkan garkuwa sai da